Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya. Mun koyi yadda ake amfani da shapes, yadda ake shigo da shapes. Yanzu za mu dawo cikin insert menu ɗinmu mu ci gaba da aiki mu ga me ya kamata mu yi game da yadda na ce za mu ci gaba da za mu yi amfani da smart art. To, smart art dai kamar yadda muka gani, insert a smart art graphic to visual communicate information. Watan shi abu ne wanda idan muka clicking ga sunan shapes ne kala-kala wanda muke so, kamar circle, process, ga sunan list, yadda kake so ko wakila kana aiki ne. Yanzu misali na ɗauki wannan gashi zai mun highlighting sai ce okay. Idan na kawo shi na ɗora anan duk abin da nake so rubuta a ciki, da abin da nake so rubuta a cikin nan text 1, text 2, na biyu, na uku, to ga sunan idan na zo na clicking nan da abin da na saba na misalin ce Umar, na zo na biyun in yi clicking anan in ce Umma, in zo na uku in ce Amira, to kun ga duk na shigar da sunayen anan wajen. To wannan amfanin shi smart art kenan. Kuma duk abin da kai zaka iya zuwa ka canja inda yanayin kake so. Kaga nan gani duk wannan zamu yi amfani da su akan page. Wataƙila kana rubutu, kana yin littafi wanda kake so a siya, kuma kana so ka dinga hada da hotuna masu kyau. Kamar yanzu na zaɓi wannan ya fi min kyau ina aiki wani lokacin zan yi littafi. Wayannan da kai gani na ƙasar nan shine wannan wanda na zaɓa na ƙarshen nan, bird's eye scene, wato idan tsuntsu shine wannan. To a wannan bird eye scene din nan za mu ga alamun wayannan. Idan misali ina so in canja sunayen da suke nan ba su yi min ba, zan iya zuwa in ce in yi clicking akan dan wayannan arrow din. Ina clicking na ce to ai na karshen nan barin sa Abdallah, saboda Abdallah in ya gani kai ya fishi da ni, saboda haka barin sa sunan Abdallah. Kun ga sunan ya fito. To duk abin da kake so kai zaka iya canja shi saboda aikin ka yayi kyau. To alhamdulillah, wannan shine abin da ya kamata mu sani game da shi. In muka kula a ɗazu da yake haka guda ɗaya za ga cewa ɗayan bai abin, saboda a lokacin ban buɗa shi ba, amma an ka buɗa shi dukansu za su samu waje kuma zai girma. Kuma haka ma nan za ka yi tsuke shi kamar yadda kake so. Ya danganta yadda aikinka yake kuma yadda space ɗin kake so ka amfani da shi. Alhamdulillah. To karatunmu na gaba kuma za mu ga yadda ake sa chat ɗin nan. Insha Allah.